Ni kan yanzu kawata ta zo ma mu yi mu koma mu tafi da wuri. Wallahi da wuri ta fi daɗi. Wani baki san wani abu ma. Da sanwa zan je in dora. Haba. Allah kuwa. A kake dora san wannan kin ga ta zo da wuri za mu tafi. Ni agwagwa. Haka kudin na je ki sani in yi tuwon dare. Ina zuwa dai bari aje. Ni ki zo da wuri za mu tafi. Ni ba na san. In ga lokacin da muka je Lagos a karkashin gadan nan kike bata mana lokacin mu tafi. Allah ya sauka. Zuba ni da ke ba inda kike. Allah ya yi mana ragwanta ana aihuwa ana ƙara. Allah ya yi mana. Na san dai na fi kina. Allah ya yi mana ni wallahi ba yare na ko na Allah ya bar soyayya. Wallahi kina aihuwa kina ƙara wallahi. Wallahi ba da ni ka aihuwa. Wallahi ƙarya kike wallahi. Wallahi ƙarya kike. Wallahi kin dubu wallahi. Ai ba za a yi da ni ba. Aiwa ba. Ana jibutar ana aiwa ana kawata. Ya haka. Maza da ku zida zida. Manta ni ne. Kuma aikin shiga ƴan uwan mu kuma yanzu. Ba ina ga mu zo sai ka ce ra kuma. Me zan gani? Ki ji ta. Ka ji wani ikon Allah. Aihuwa a tudu. To wai ka ki gidan ko ni ta ce. Me tafi mu ma, me tafi mu. La. Kawata za ta nuna mana a hayye. Da za ki gani. Duba baya ki gani. Ya kika gani. Duba kirjin ki gani. Duba da diri da komai ba abin da kike me sai ki bi mu fadin kirji. To ga ya mata dai. Wannan ku daga Allah ne mun Ke agwagwa dama matsala ce da ke. Muna zaman mu lafiya zaki tada mu hankali ga ta nan wata ta shigo mana. ai wannan ita taiwa kanta. To kuma dai Yanzu tambaya nake. Mana tambaya nake da Allah ƴan maza. Ƴan maza tambaya nake da cewa ƴan maza. Ni suna na Cikala wannan kuma sunanta Agwagwaye. Agwagwaye uwar wanka kenan baki ganna hada gilas ba. Kuma suna na Cikala. Wannan kuma Cikala duk wata yanga ta sama ita take musu. Yawwa. Ina da wani waye miki shigo mu tafi. Yanzu tambaya nake muku. Muna saurare. Ina matan gidan? Akwai wasu mata da suka wuce mu kuma. Wanda ke gani a gida ai matar gida ce. Ke agwagwa da ka ta wannan kwamita sai ta kawo ta wallahi ban muna daidai da amsar da zamu baki yanzu. Wallahi daidai goshin nan naki zai kada ƙarya yanzu dan ba karamin aikin mu. Da na ɗauka wannan gidan mata ne, ashe maza ne. To Allah ya shirye ku. La, wato kina tunanin da ba mata bane mu din ma mata ne kwana ma ki tafi a nuna miki wani zarkaɗe ban wallahi tun daga kinin faskarkan ba laifi. Allah ya shirye mu tun da bariki ta ba mu wannan gida. A shirye muke tsaf. La, a haye cer kwadai. A hakan za ku shiryu? A hakan. Za mu A hakan za ku shiryu?